An kama boka da ƙoƙon kan mutum. An bankaɗo asirin wani boka da ƙarin waɗansu mutum uku, inda 'yan sanda a jihar Ogun suka zarge su da laifin mu'amala da sassan jikin mutum bayan an same su da ƙoƙon kan mutum. Kakakin 'yan sandan jihar Ogun, DSP Abimbola Oyeyemi, ya shaida wa jaridar Aminiya cewa asirin wanda ake zargi ya tonu ne. Ma'ana dai jaridar Aminiya ta samu labarin asirin wanda ake zargi ya tonu ne a ranar Lahadi ta shekarar 2019, inda 'yan sandan da ke sintiri a yankin Akbara suka yi kacabus da mutum biyu akan babur dauke da buhu. Tofa nan take suka tsayar da su domin gudanar da bincike kamar yadda aikinsu ya musu tanadi, inda aka same su da ƙoƙon kan mutum. Bayan bincika wannan buhun, jami'an ne suka kame su nan take bayan sun bincika sun ga wannan abun al'amari da takaici. Mutum biyu da aka kama su ne Taslim Ayeni Romo mai shekara 45 da Sunday Kolade mai shekara 35, inda suka shaida wa jaridar Aminiya da kuma wakilansu cewa wani mutum ne mai suna Marshal Osanyimbi mai shekara 51 ya aike su da ƙoƙon kan mutumin. Nan take suka nuna wa jami'an 'yan sanda a gidan mutumin, wanda shi ma suka je suka kama shi. Ya ce Marshal Osanyimbi ne ya kai 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na yankin, CSP Adebice Oto Omotoyo, gidan bokan mai suna Jami'u Olashehun mai shekara 35. Bokan ya shaida wa jami'an 'yan sanda cewa shi ne yake buƙatar ƙoƙon kan mutum domin haɗa wani magani. Sai Marshal Osanyimbi ya ce zai kawo masa akan naira 25,000, sannan za a biya kuɗin masu ɗauko ƙoƙon kan akan babur, wanda za a ba su naira 1,000 don su kawo shi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ogun, Ahmed Ilyasu, ya ba da umarnin ta sakiyar waɗanda ake zargi zuwa sashen yaƙi da fashi da makami na rundunar 'yan sandan don ci gaba da bincike kafin a gudanar da su kafin a gurfanar da su a gaban kotu don yin shari'a. To irin waɗannan abubuwa dai da suke faruwa, wanda wajibi ne jama'a da jami'an tsaro a samu kyakkyawar fahimtar juna wajen zaƙulo irinsu, domin jami'an 'yan sanda ba za su iya samun dukkan nasarorin abubuwan da suke ba na yaɗe miyagun mutane a cikin al'umma har sai sun kyakkyawar mu'amala da jama'a kuma sun saki jiki da su wajen ba su kyakkyawan bayanai. Domin matukar jami'an 'yan sanda ba su canja salon tafiyar da aikinsu tsakaninsu da al'umma, ba za su taɓa samun goyon bayan yadda suke so ba. Don babu yadda za a yi mutane su rika ba da rahoto don kama wani mai laifi ko wani mugu ko wani azzalumi ko ɗan ta'adda, kana kuma daga bisani su shaidawa shi wannan azzalumin ga yanda aka suka samu labarin. Wannan yana tsorata mutane kuma yana hana mutane banka da asirin mutanen da ya kamata a banka da asirinsu, wanda kuma daga bisani duk wanda ya tona asirin wani ya shiga komar 'yan sanda, to daga bisani kan shiga tararrabi a hannun wancan domin zai ɗauki fansa a gare shi bisa abin da ya masa yana ganin ba daidai ba. To so da dama gaskiyar magana ita ce dole sai jami'an 'yan sanda sun yarda da cewar sun rika rufawa al'umma asiri domin su samu goyon bayan al'umma wajen tona asirin duk irin mutanen da suke nema a cikin al'umma. Kuma wajibi ne duk wanda aka kama da mugun ta'addanci to a tabbatar da cewa ya fuskanci irin hukuncin duk da ya dace. Idan laifin kisa ne ko ɗaurin rai da rai ko zaman shekaru a gidan kaso, wajibi ne hakan ya tabbata. So amma sai ka ga mutumin da aka kama aka tabbatar da wani mummunan ta'addanci na laifi da ya kamata ya bar rayuwa a cikin al'umma,
sai ga nan da ya kuma dawowa. To wannan ma ya taimaka kwarai da gaske wajen al'umma da suke baya da ganin cewar ma sun nuna wani azzalumi ko wani mushriki domin ɗaukar hukunci, domin ba a yin hukuncin, har gara ba su halla kansu ba, sun ma bata kansu lokaci, wanda daga bisani ma daga a zo a gaya wa shi wanda aka kama din ga wanda ya tona asirinsa ko ya bankaɗa shi. Saboda haka wajibi ne jami'an 'yan sanda su canja salo tafiyar da aikin domin samun goyon bayan al'umma, kuma da hakan za su samu nasarar da suke nema a cikin al'umma da kuma aikin nasu gabaki daya.